Assalamu alaikum uwa. Barkamu da kasancewa a cikin wannan sabon channel mai suna Abba FX World. Sabon channel ne da za mu dinga kawo muku shirye-shirye akan ilmantarwa tare da faɗakarwa, musamman akan abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum. Da fatan za mu ilmantu da juna. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe a wannan channel, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana sharhi akan duk wani shiri da muka ɗora, ma'ana da yi comment. Ni ne naku kamar yadda kuka sani ba bako ba, Abdullahi Muhammad Sani Abba FX, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Uwa, darasinmu na farko a cikin wannan channel shine yadda za ka tura saƙonninka zuwa ga lambobin wayar da kake da shi a WhatsApp gaba ɗaya lokaci ɗaya ba tare da ka buɗe group ba, ko kuma ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka tura musu saƙonni. Kamar da yadda kuka sani, a kafar sadarwa ta WhatsApp mutane guda 5 kacal aka yadda ka tura wa saƙo lokaci guda, ma'ana dai forwarding kamar yadda kuke gani. Misali a ce kana da saƙo guda ɗaya wanda kake so ka aika wa mutane guda 1000 a WhatsApp ɗinka. Idan ka ce za ka bi da zuwa 5 ɗin nan, hanya ce da za ka wahalar da kanka. To uwa, yanzu zan koyar da mu hanya sassauƙa wacce za ka aika wa mutane bila adadin ba iyaka saƙo a lokaci ɗaya ba tare da ka wahalar da kanka ba. Da fari, idan ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka shiga nan inda ɗigo guda 3 suke. Zaɓi na 2, New Broadcast, za ka shiga. To nan duka lambobin wayar da suke WhatsApp ɗinka ne, ma'ana friend ɗin da kake da su a WhatsApp. Duk wanda kake so ka tura saƙon nan, sai ka dinga zaɓa ɗaya bayan ɗaya. Idan ma duka contact ɗinka za ka turawa, ma'ana mutanen da suke kan WhatsApp ɗinka, duka sai ka dinga zaɓar su ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan kuna gani lambobin mutanen suna daɗuwa ba adadi, ba kamar wancan tsarin ba da dole iya mutum 5 za ka zaɓa ka aika musu, ka dawo ka sake zaɓar wasu mutum 5 ɗin. To duk wannan hanya ce da take wahalalliyar hanya. Wannan hanya ita ce sassauƙa da za ka tura wa mutane bila adadin saƙonni ba iyaka, kuma lokaci ɗaya. Kamar yadda kuka gani, gashi nan an yi sallama, assalamu alaikum, saƙon ya tafi gaba ɗaya. Ko da a ce nan gaba kana so ka aika musu wani saƙon ko kuma wani link dai haka, za ka iya dawowa gashi nan ka daɗa aika musu. Ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na YouTube mai suna Abba FX World domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye, musamman ma akan ilmantarwa da faɗakarwa da dai sauransu. Uwa, kada ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.